Filin marubuta, filin marubuta, Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna filin marubuta. Idan dai ba ku manta ba, muna a cikin littafin nan ne mai suna Tikari, wanda Zainab Idris Makawa ta wallafa. Ni kuma Zainab S Faruk Fulani nake gabatar muku da shi. Kafin mu tsunduma a cikin shirin namu, kar a manta dai a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Ku biyo mu don jin yadda shirin zai kaya. A cikin shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a daidai inda a haka na daure na ƙara jin sauki a bakin shagonmu don tun ban iya miƙewa ina bin bango har na daure na zama normal na cigaba da harkokina kamar kowa. Yanzu shirin zai ɗora. Hankalin Inna ya tashi kwarai ganin yanzu kusan wata 3 kenan Gajiya bata zo garin su ba, kuma babu labarinta. Inna ta sallama gidan Ramatu suka gaisa cikin mutunci. Sai shiru ya biyo baya har wani dan lokaci. Inna ce ta kauda shirin ta ce, shin wai Ramatu ya labarin Gajiya ne? Naji shiru tun da suka tafi har yau ban ji ko sakon gaisuwar sa ba. Ramatu sai da hanjin cikin ta ya kada ita ma, dan da farko bata yi tunanin haka ba, sai daga baya da ta faɗa ma mijinta yadda aka yi har Gajiya ta wuce da Fatima, sai ya hauta da faɗa. Ya ce, ashe dama da haɗin bakin ki aka cuci Inna yar Kulu, gashi gari ya ɗauka saboda kwaɗayi tsawari Gajiya ta wuce mata da diya birni, ashe cutar ta aka yi. Ya ce ma Ramatu ta zauna da shirin duk ran da asirin su ya tonu yar Kulu, duk ran da asirin su ya toni yar Kulu ta so diyarta, to wallahi ba shi a cikin wannan shirin. Tun lokacin hankalin Ramatu yake a tashi, tana tunanin ranar da yar Kulu za ta tambayi diyarta. Ramatu ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta na dan wani lokaci, sai can ta nisa ta ce, a gaskiya yar Kulu ban da labarin Gajiya. Asali ma dai wallahi ban san garin da take zaune ba, sai da naji kamar an ce Kano take zuwa sarin kaya daga Sokoto. Inda da ke zaune sai ta ji wani jiri yana kwasanta. Allah ya taimaka a zaune take, da a tsaye ne take da sai ta faɗi. Cikin ƙarfin halin irin na Inna ta ce, ban fahimce ki ba fara mutu. Gaskiyar maganar kenan yar Kulu. Gajiya ban iyakace maki ga garin da take. Ni ma yadda take zuwa ganin gida haka nan ya sa muka dan shaku. Amma da tun da ta yi aure birni, ba wai na san ina take da zama bane balle in san labarinta. Haba dai Ramatu, zancen kike yi kawai, ki zo har gida na kusan sau 2 akan labarin Gajiya ta tafi min da diya ta ga inda take, amma sai ki ce min wai yau aike baki san inda Gajiya take ba. Tun Inna da Ramatu suna rikici su biyu, har ta kai makwabta sun fara shigowa saboda gane ma idan su daga gidan Ramatu. Gidan yayanta Malam Sale ta rufa. Ba tare da bata lokaci ba ta zayyana masa yadda suka yi da Ramatu. Shiru yayi cikin tashin hankali, ya nisa ya ce, hakika yar Kulu har da laifina, dan kamata yayi da kika kawo min shawara in tsaya in bincika kafin in yanke hukunci. Cikin kuka Inda ta ce, ita kan kai canta da har ta kasa rikon yar marainiyar Allah da ta bari har Gajiya ta tuce ta. Ta ci gaba da faɗin, Gajiya kin cuce ni da har kika yaudare ni na baki yar diyata da sunan sati 3, yau gashi har wata 3 kenan. Malam Sale ya tafi gidan mai gari ya kai karan magana. Kowa yayi mamakin wannan magana. Mai gari ya ce, to ai shi an faɗa mashi cewar yar Kulu ta tura diyarta birni wurin neman kuɗi. Ba wai yadda Malam Sale ya faɗa mashi ba. Ramatu da Inna duk suna zaune a zauren mai gari. Kai da ganin Inna ka san tana cikin tashin hankali sosai. Bayan mai gari ya yi gyaran murya, wurin ya yi tsit, sai ya fara addu'a tare da neman tsarin shedan. Yar Kulu, muna son jin bayanin tafiyar da yake daga bakinki, duk da yayanki Malam Sale ya zo yi mana bayani, sai dai muna son jin daga gare ki. Inda ta kawo bayanin tun farkon haɗuwarsu da Gajiya da kuma Ramatu, har yadda aka yi ta wuce mata da diya da irin zargin da gari ake mata. Ta ƙara bayanin ta cikin kuka tana faɗin, ko 'yan uwana ban yarda na ba su riƙon diyana ba saboda gudun zuciya. An buƙaci Ramatu ta yi bayanin abin da ta sani. Ita ma Ramatu bata ɓoye komai ba, duk yadda suka yi da Gajiya sai da ta faɗa a zauren mai gari. Zauren ya shiru, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyar shi. Mai gari ya gyaran murya ya ce, da ke yar Kulu da Ramatu da Gajiya duk ta yi muku wayo, ta gwada muku wayewa, amma ai Gajiya mutuniyar banza ce. Yanzu addu'a za mu yi wa yarinya, Allah ya tsare mana ita duk inda take, Allah kuma ya dawo mana da ita gida lafiya.
zan tura abinci ko duk inda gajiya take a cikin ƙasar nan a nemo mana ita ta zo ta yi mana bayani da kanta. Mai gari ya ƙara ba inna yar kula haƙuri ya ce ta kwantar da hankalinta, Allah zai dawo mata da diyarta lafiya. Ya ce kuma wannan ya zama muku darasi a rayuwanku, don yanzu ba a yarda da mutum ko da ka san shi ba a ba mutum amana kai tsaye haka. Zaune muke a bakin shagon mu, an yi ruwan sama an ɗauke, kasancewar lokacin ruwan sama ne babu wani kasuwa da muke samu yanzu sosai sai dai manejin kasuwa. To amma fa Hajiya ce ke ganin hakan, mu dai mun san ana samun ciniki daidai gwargwado. Wata yar doguwar riga ce a jikina, ɗinkin yayi min yawa, rigar mari ce da ta gaji da ja ta yar, shine Rukayya ta ce in ɗauka in wanke in dinga sawa. Tun lokacin da na zo Hajiya bata taɓa yi min ɗinki ba, 'yan kayana duk sun koɗe sun zama ragga. Amma haka take ce mana wai mu kazamai ne, ko sabulun wanki a sace muke saye mu dan saba kayan mu. Wani lokacin kuma masu sayan abincin mu sukan dan yi mana alheri jefi jefi. Sai dai Rukayya ta ja min kunne cewa kada in dinga wasa da maza, kuma kar in yadda in je gurin tallan kosai, kada in shiga cikin gida in tsaya daga waje. Ai ko alheri aka yi mana Hajiya muke ba, ai cewarta tana tara mana ne idan za mu gida sai ta haɗa mana da kuɗin aikin mu. Zaman da nayi jira nake yi a gama gyaran kayan miya in kai wurin markaɗe. Bayan an gama gyarawa na ce masu Kaina ta bani kuɗin niƙa, sai ta ce ai a Tabau ta bani kuɗi tun ɗazu. Wasa muka fara wannan rikici har gurin Hajiya muka tafi. Sukaina ta ce ai tun da ta wanke ta bani kuɗi. Sukaina ta ce ai tun kafin ta wanke ta bani kuɗi. Hajiya ta sa aka caje ni tas ba a ga kuɗi ba. Amma sai Hajiya ta shiga zagina tana faɗa inda take shiga ba nan take fita ba. Wai ai dama halina bai da kyau, shi yasa uwata ta kawo ni yawon duniya tun ina yar karama da ni. Wai ni shegiya mai shegen kakkafa ido da fari kamar gonar madara, ga kinan kamar akalla ki kullum kina ci min abinci a banza baki auki. Yau duk inda kika kai min kuɗi na wallahi sai kin tono min su. An gaya maki barikin banza na fito yi? Ta daka min tsawa sai da na firgita, munafuka, ina magana kin kafe ni da shegun idanun nan naki, fita ki ban wuri. Sin na fita ina sharban kuka. Haka nan na ɗauki niƙan na doshi maniƙa ina hawaye. Matar da ke mana niƙa ba Bahaushiya bace, Bayarabiya ce, cikin Hausan Yarba take min magana. Yaron Hajiya menene ya same ka kana yin kuka? Na faɗa mata duk yadda aka yi. Ta ce wallahi dan dai ni ce kawai za ta yi, kuma na bata tausayi, amma in dan Hajiya ce ba za ta yi ba, dan Hajiya ba kyau. Bayan na dawo daga niƙa sai Hajiya ta ce wai wa ya bani kuɗi na biya kuɗin niƙan. Na ce mata kyauta aka yi min niƙan. Aiko Hajiya ta ce ƙarya nake yi, kuɗinta ne dama na so in mata sata ne. Ta same ni ta yi min dukan tsiya har sai da baki na ya kumbura. Sai da yamma muna tattara kaya muna kaiwa cikin shago, sai ga kuɗin da Sukaina ta ce ta bani an gani kasan wani roba ta aje ashe. Rukayya ranta ya ɓaci, ta fizge kuɗin ta je ta nuna ma Hajiya. Borin kunya Hajiya ta kama tana faɗin shegu, da ban yi mata haka ba da shi kenan an sha ni banza. Kafin safe baki na ya kumbura sindim, sai ka ce an aza min dutse a kai nake jin sa. Hakan yasa nake jin zazzabi yana son kama ni. Rukayya ce ta kama kula da ni, tana dan gasa min wurin da ruwa mai dan dumi, ta sayo min kwayoyi ta bani ta ce in haɗiye. Haka nan wunin ranar ina dan jin zazzabi a jikina, sai dai hakan bai hana ni zuwa tallan safe da na saba yi na kosai ba. Aikin shago ne kawai 'yan uwana suke taimaka min. A haka rayuwar mu ta dinga tafiya, yau daɗi gobe zafi. Girma kuma na zo min a hankali. Duk bautan da muke yi bai sa Hajiya ta dan tausaya mana ba, sai dai kullum cikin ƙara sabon sana'a muke yi, ita dai ta yi kuɗi by all means. Idan na ga yara za su makaranta sai in ta jin wani iri a zuciyata, sai dai duk a haka dan karatun da ke a kaina bai fita ba. Dan ina iya karanta wasiƙar Hausa tsaf, kuma zan iya Turanci ita ma. Sai dai a min dan gyara kaɗan. Na riga na haƙura da duk wani halin da zan cinci kaina, ban da wata matsala yanzu a rayuwata, sai dai kawai na biɗan Hajiya kuɗi. Gwargwadon yanzu Hajiya ta wadata ma har takan dan yaba mu, wani lokaci har da kyauta takan dan bamu kamar 200, ko kuma ta siyo mana dan abun marmari mu ci.
Wannan kuma ya samu asali ne tun ranar da wata ƙawarta ta zo shagon mu ta ba mu kyauta da za ta tafi, tun abu gabanta muka fara ba Hajiya kuɗin, sai baƙuwar ta ce a'a haba dai mai sharwali ki bar masa abin su mana, wannan ai kyauta na ba su. Mu dai muka fita waje muka bar su a cikin suna magana. To tun tafiyar baƙuwar komai ya canza. A bakin su kai na muke ji wai ashe baƙuwar ta yi ma Hajiya wa'azi ta ce mata amana muke fa a gurinta. Shine dalilin ganin canjin da muka yi a gurin Hajiya. Hajiya mai sharwali ta bunƙasa sosai, yanzu kusan duk mai son cin abincin ƙwarai shagonta zai zo. Abincinmu gaskiya yana da daɗi sosai saboda duk wani kayan haɗi muna zubawa a cikin aikinmu. Mu kuma muna tsayawa tsakani da Allah mai mata aiki babu kissa ko cutarwa. Yumna da Ruqayya sun sha faɗa min cewa Hajiya ita ce gatanmu a garin Kano. Saboda zamanta muke yi nan, ba zaman wani ba ko wata. Wannan magana nasu ya ƙara min ƙwarin gwiwa wajen ganin yadda hajiyanmu wannan magana nasu ya ƙara min ƙwarin gwiwa wajen yadda da hajiyanmu kamar yadda muke kiranta. Karfe 11 rana idan ka zo shagonmu za ka samu mun gama dafa abinci kala-kala, mun ɗan gyara jikinmu don kada masu sayan abincinmu su ga ƙazantarmu. Yau ma kamar kullum mun gama aiki muna zaune muna jiran masaya abincin su zo. Wata ma'aikata da ke kusa da mu nan cikin Tarauni suke zuwa sayan abincin idan sun tashi breakfast. Daidai lokacin da suke zuwa cin abincin ba mu da lokacin kanmu saboda aiki yayi mana yawa, kowa da abin da zai ce a kawo mai ya ci. Daidai wannan lokacin da ko Hajiya ba ta da lokacin kanta, wata haɗaɗɗiyar mota mai ruwan kalar kakin soja ta zo ta faka bakin shagon. Hankalin kowa da ke wurin ya kai ga wannan motar. Kusan minti 10 ba a buɗe motar ba. Ko da motar ta buɗe, kafar wata mace ce ta fara fitowa da shi ta waje, amma bata fito da jikinta ba. Gashi kusan duk wanda ke wurin hankalin shi na ga wacce za ta fito cikin mota. Wata mata ce baka 'yar doguwa kyakkyawa, girma ya ɗan fara kama ta kaɗan. Ita ta fito daga cikin motar, mayafinta a kafaɗa, sai ɗan jakar fas da ta rike a hannunta. Hajiya na ganin matar ta mike sai tana faɗin wa nake gani kamar Zinaru. Matar ta yi wani fari da ido, ta ware hannaye tana faɗin ni ce mai sharwali. Suka runguma juna cikin farin ciki da annashuwa. Nan Hajiya ta umarce mu da mu kawo wa baƙuwa abinci, tana faɗin tana fa mu bar shi amma Hajiya na faɗin mu kawo duk abin da ke gare mu. Bari ta ce turƙa shi yau kan mun yi baƙuwa mai muhimmanci kenan. Tunda har Hajiya ta ce mu kawo duk abin da muka girka kala-kala wa baƙuwa. Ko da na shigo da tiren farfesun kayan ciki da na kifi ɗanye, na samu Hajiya da baƙuwar ta sun baje ana firar yaushe rabo. Baƙuwar ta cire gyalenta tana wani juya a gaban Hajiya. Hajiya na faɗin wai Zinari ke ce haka dan Allah? Zinari ta ce yo me yayi min tsananin Zinari ta ce yo me yayi min tsinannen zafi mai sharwali? Me ya duniya, wai yaushe kika zo ƙasan ma dai? Baƙuwar ta ce ai ni ma abin da ya bani mamaki kenan mai sharwali, naga kusan kowa da aka yi zamar harka a Saudiya amma ke ban ganki ba. Sai na tambaya aka ce min ai kina nan gindin murhu kina halaka kanki. Shin me kuka zo yi ne a ƙasar? A'a buki muka zo mana, kin san Alhajiji yayi aure a wancan satin. Waye kuma Alhajiji Zinaru? Ta kalli Hajiya ga Lala ta ce kina ko Waye kuma Alhajiji Zinaru? Ta kalli Hajiya ga Lala ta ce kina ko ƙasan ga mai sharwali? Waye kuma Alhajiji Zinaru? Ta kalli Hajiya ga Lala ta ce kina ko ƙasan ga mai sharwali? Au, tana gyara kafaɗar riganta ta ce shugaban ɗan Dauru mana na ƙasa. Kin san yayi aure daga Saudiya, shine muka zo kawo amarya. Hajiya ta girgiza kai cikin ɗaurewan kwakwalwa ta ce gaskiya ban san shi ba. Ta ce anya kuwa a garin nan ma kike kuwa? Sarkin ƴan Daurin na ƙasa zaki ce baki sani ba? Hajiya ta ce yo na zama kifin rijiya yanzu, ai bani zuwa ko ina daga wannan rumfar sai gida aikin kenan. Kin zo Kano kin ɓoye ana can ana ta harka a Saudiya? Kai haba dai yau, ai ke ma dai kin ga alama aiko. Aiko na gani, haba dai don Allah ki zo kawai a ci gaba da harka da ke, har waɗanda ba su kai ki ba sun take ki balle ke. Haka muka dinga shigowa muna mata sannu da zuwa muna fita. Ke sharwali duk keke da wannan harkan haka?
harka kuma ina ga su nan mana wa'annan zuƙa-zuƙan 'yan mata haka aike ki ce min kin take kin tafi da su kika tafi da su Saudiya, ai na baki watanni kaɗan kin take kenan har abada. A haka ba kuwa Zinar ta dinga zuga Hajiya tana cusa mata ra'ayin fita da mu zuwa Saudiya bidan kuɗi. To masu kallon mu laifin daɗi ƙarewa, duka a nan za mu ɗiga ma filin namu aya. Sai ku biyo mu wani satin domin jin yadda shirin namu zai ɗora. Kar ku manta dai a danna mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a YouTube channel ɗinmu mai suna S Editor Gallery. Ni ce taku Zainab S Faruk Fulani, na gode. Marubuta filin marubuta.